To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa da abokan arziki. Sunana Salman Muhammad Sa'id. Zan yi magana ne akan yarinyar nan da aka kashe Hanifa. Ina mai kiran hukuma ku gaggauta ɗaukan mataki, saboda mu da shi wanda ya kisan da iyayen yarinyar dukkanmu musulmai ne, don haka a gaggauta ɗaukan mataki kafin ma a zo a yi ta yada magana ana ta kai kawo ma har ya zo ya sullube ma. To a gaggauta matakin da za a ɗauka shine kawai a rataye shi a bainar jama'a, kowa ya gani an kashe shi, kawai kowa hankalinsa ya huta. Wallahi tallahi wannan abin inda a ce a yankin kudu abin nan ya faru ko na rantse da Allah da yanzu an kashe magana, da yanzu an gaggauta ɗaukan mataki tun a lokacin ma an ɗauki mataki, komai ya wuce. To don haka ina mai jiran ku ɗauki mataki. Karfa a ce za ka yi shi wai prison ko doguwar shari'a, ba wata shari'ar da za a yi. Ni lokacin da aka ce labari ya ishe ni ma wai mamar yarinyar ta je police station ta shaƙe shi, na so ta kashe shi a gurin ta ɗaukan makanta mataki. Allah ba zai kama ta ba, manzon Allah zai alfahari da ita. Ba sai an duba komai ba, a kashe mutumin nan shine kawai dawama a kansa. Kai abin da zan iya faɗa kenan. Iyayen yarinya Allah ya ba su haƙuri, ta kuma Allah ya sa mai ceto ce gobe. Mu kuma Allah ya ƙara tsare mana al'ummarmu gaba ɗaya da sauran musulmi duka. Assalamu alaikum. Na gode sosai. Thank you.